Physical record. Ga zaki tauraro wanda yanzu muke nema, jagora da yake tsara kokinmu mabarkar ma, yi da madar tsara kokinmu dare har zuwa rana, bai gajiya kullum muka je zai yi mana alfarma. Alhaji Kasim Allahu gare ka ya kara daɗin girma, kai ta sama makiyanka su kasa su can maka ba dama. Jamu muje ka zama gogar masu na idan makiya, kai Allah ka rike shi ya saba ka shan fama. Baban Amar baban mama zakin da ka fi gaban kora, gunji da in kai ya gamsu na mun da ba sa wargi ba. Ga zaki maki sama maki, Alhaji Kasim gogar ma taimakon da kake mana mun gode. Ga zaki maki sama maki, Alhaji Kasim gogar ma taimakon da kake mana mun gode. Ga zaki maki sama maki, Alhaji Kasim gogar ma taimakon da kake mana mun gode. Tabaraka sarki na Allah ka shiga lamarina, ka tsare ni da hasada ka tsare dukkan ahalina, ka daɗa mini farjini na fi karfin duk makiyana, ƙara mini dama an buga baitoci ga masoyan al'umma. Ga zaki maki sama maki, Alhaji Kasim gogar ma taimakon da kake mana mun gode. Gaba na yi salatuka gun manzo na Mahamudi, Ahmad Muhammad jagora mashuhudi, sananin ƙaunarsa ce a cikin raina ta yi faɗi, da suka sahale a cikin lamurana nima in dama.